سنان دي الحمد لله إبراهيم ابن صالح سنان بابانا صالح أنا هيفيني برنو وني وليني مثلا إن العربة الأشوال عربنا برنو سوكي سوكا أنا تي مساء الفضاء كسادة ديكوا أكايفيني لنغو مشابيو غا وطن مي شكرا تا ألف دا ليترا دا تلاتين دا تاكوس تو فالكو دي الحمد لله كراتو كشي بيوني كراتون قرآني دا كراتون إلمي كراتون قرآني نفعل كراتو ولن بابانا الله يرحم تشي كسرمو إن دا مكتاشي بابانا shine matattalin makaranta kuma shine malami wanda yana da salsala na karatu har zuwa wato malaman Qur'ani na gabas na farko har zuwa su manyan sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa gare shi kuma zai rasu yayi wasicin ci gaba da karatu a wurin almajiransa kuma naci gaba da karatu a wurin almajiransa har na gama malaman da nayi karatu a gunsu daban-daban ne da yawa amma daga baya ya zama karatu ne saboda a haɗu da malamai a ƙara samun hanyoyin wato hanyoyin salsaloli da suke haɗa mutum da wato makaranta na farko wannan sun yi yawa na taƙaita wasu a wani littafi da na rubuta na salsalolin Qur'ani sun kai wajen mutum 100 na ƙasarmu to bayan na gama karatun Qur'ani na haddace na bar Borno na zo guru saboda in samu karatu a gun Sheikh Ibrahim amma wannan bayan na fara karatun ilimi na yi karatu a wurin Sheikh Abubakar Al-Waziri a nan Borno da Adam Walda Al-Mahrusa shi kuma a nan Borno amma babban su shine Al-Qadi Abani wannan duka kafin Allah ya kaddara na sadu da malami na Sheikh Ahmad Abul Fati to daga nan na ci gaba da karatu saduwa da Sheikh Tijani Usman na ji daɗi da saduwa da shi zangon bare-bare shi Sheikh Ahmad Tijani Usman zangon bare-bare nan na daɗe a wurinsa na halarci maulidi da sauransu to sai kuma Sheikh Abubakar Atik dama ina halartar darussan sana sufanci ina sufaye na littattafan ɗarika daga nan na yi tunanin himma na duk ta koma wajen karatun hadisi na je makka da na je makka Allah ya haɗa ni da malamai da yawa farko dai sun ce mini je wajen Alawi bin Abbas al-Maliki to shine malami na farko a makka wanda na yi karatun hadisi a gunsa har ya yi min ijaza rubutacciya wato kamar certificate kenan da suke ba mutum sannan kuma wato daga Muhammad al-Arabi Tubbani shi na halarci darasin shi Sheikh Abubakar al-Kashnawi wato wanda ya rubuta Badru Zawjaini da kuma Salul Madarik na koma Masar can ma na aboci malamai kamar Sheikh Muhammad al-Hafiz shine babban malami na Masar da Sheikh Mahmud al-Husari wajen karatun Qur'ani Khalil al-Husari ai malami na ne sosai ya yi min ijaza kuma ya bani duk littattafan da ya rubuta to shi yana daga cikin manyan malamai na to hadisi dai malamai na suna da yawa ciki akwai Ahmad Nur al-Barmi Sheikh Muhammad Zakariya al-Kandahalawi wato mai Hujjatul Masalik na Muwatta Malik nan da kuma Sheikh Ibrahim Niyas radiyallahu anhu na je Pakistan kuma na yi karatu a Ahmad Nur al-Barmi hakanan kuma Sheikh Hassanin Makhluf Muhammad Hassanin Makhluf shi malami na ne na yi riwaya a gunsa shine mufti na Masar a lokacin to ni dai bazan iya ce ga na haddace kaza ba dai amma su waɗanda sun yi karatu a gona ko waɗanda muna mu'amala a duk duniya sun san meye matsayina watakila su ne za su ba da shaida amma ya karɗi hadisai na waɗannan littattafai alhamdulillah in an ambace su na san su kuma na haddace hadisi da yawa matani da yawa wato in dai abun ya zama yanda ya zama
to ba sai na nemi littafin duba ba abinda na haddace da zai ishe ni in kafa hujja da shi Allah zai taimake mu amin amin wato na kara fito da wannan kamar a cikin misali hadisin Bukhari da an bato wa kamu hadisi za a iya gane muslim haka haka to waɗannan ayatan duk hanya ɗaya ne dukansu za a iya na muslim za a gane na tirmizi za a gane na abu dawud za a gane na tirmizi za a gane na nasa'i za a gane na ibnu majah za a iya gane na musnad ahmad za a iya gane wannan na mustadrak za a iya gane na hakim to ana iya ganewa kuma ba abinda ya fi saukin fahimta cikin ilimi kamar hadisi inda ka gane shi Ni na boko ban yi ba sai dai ta murasala ta correspondence na yi Rapid Result College na London saboda in koyi Ingilishi shi ne dai abinda aka sani to abinci kam ni a lokacin da na tashi ma abinda na fi so a cikin abinci duka dai abincin da bashi da barkono inda abinci ba barkono ina son sa kowane iri ma ina amfani da shi wallahi alheri ina ji an yi wa alheri ko an yi wa mani wanda na sani ko an yi wa kowa ma duk ina jin daɗi an samu zaman lafiya kai a ya haɗu ina jin daɗi ba ni son fitina abinda yana tayar min da hankali lokacin da zan ga ana zaluntan wani ko ana cutarsa wannan shi abu ne wanda yake na damuna kwarai wanda ba za ka manta da shi ba haka wannan abu da farin ciki da ya faru da kai wato babban abubuwan da sun faru gare ni na jin daɗi dai duka abinda ya haɗu da karatuna lokacin da malamai na sun tabbatar min na fahimci abinda nike ƙoƙarin fahimtarsa na karatu wallahi wannan abu har yanzu ba abinda nike jin daɗinsa kamarsa ina jin daɗi kuma ina alfahari da wannan sannan kuma daɗin shi in na yi karatu a gun wannan ya tabbatar mu in je gun wannan shi ma zai tabbatar to wannan ya faranta mini rai har yanzu Allah dai bai haɗa ni da wanda zai ce min a karatun da ka yi ɗinnan ɗanye ko kuma abun nan ko kuma wannan abun da ka yi baka san shi sosai ba wanda ya gane wannan wannan ina jin abu ne wanda yake mai farin ciki a gare ni domin burina a rayuwana duka wato in san Qur'ani in san hadisi in san kuma hukuncin Allah shine fiqh wai na abubuwa ko Allah ubangiji ya bani rabo na a cikin su ina jin daɗi ina jawo hankalin wato malami zai yi karatu hankalin malamai don su haɗa kansu wajen karatunsu ba wai ka shahara kana zagin mutane ko kana da kaifin harshe shine ka yi nasara ba ka yi nasara ba domin wanda bai yi karatu ma zage-zage ba za su gajiyar da shi ba zai iya yi zage ko bai yi karatu ba amma kai malami ya kamata ka koyi hankali ka koya mutane hankali koyi ilimi ka koya mutane ilimi wannan ɗaya a nan Najeriya siyasa kanta ba ta zama wani aiki don amfanin jama'a ba siyasa shine gyara ba wani abu ba amma muddin siyasa ta zama wato hanyar farauta kuma duk tunaninka ka tara kuɗi ba ruwanka da mutane ko su mutu ko su halaka amma kai kana samun kuɗi muddin wannan shine manufarka to baka kyauta ma kanka baka kyauta ma ƙasarka ba kuma a gaban ubangiji maɗaukakin sarki gobe kai kana da laifi Allah ya taimaka mana ya gyara mana lamarin mu duka ko kuma Allah ya saka muku da alheri